أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التقلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu, yafe mana, ba mu ikon gyarawa. Alkhairin da suke cikin wayannan kwanaki Allah ka sadar da mu da su, Allah ka ba mu dacewa mu tsayu ga wata ibada daga cikin ibadu cikin daren Lailatul Qadr. Allah kuma ka karba mana, Allah ya sa ya zama to shine sanadiyar rabotan mu, kubutan mu daga wata zuwa aljanna. Yan uwa, a gurguje wani dan tsokaci nake da shi kan wani surutu da wakilin shugaban yan kalakato ya yan tatsina kenan, in kana so ka gane, musamman in kana zaune a Kano. Yan tatsina kenan, wanda su sun ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ma ba su fahimci alƙur'anin ba. Masussuka yayi wa'yansu surutai wanda masussuka tuntuni ne na gano ka da ire-iren ka waɗanda kuke kan addinin bata. Wato duk wanda zai tanka ku duk wanda zai magana akan ku, kuna gefe kuna hango shi kuma kun san kowaye. Idan kuka tabbata in kuka amsa ko kuka tamka shi, kuka tabbata cewa za ku ji jiki, bugu za ku sha, sai ku yi uwa ba ku ji ba. Kwanaki Allah ya saka wa ƴan uwa da alkhairi, su Sheikh Salis Al-Misri sun tashi takanas ta Kano suka je har garinka, haccan inda kake, har inda kake batar da al'umma, suka je suka ringa tsikararka har suka gama abin da rasi a garin. Kai uwa baka san sun zo ba, kuma wallahi ba abin da ya hana ka tanka su face kawai ka san kashi za su baka, ka san ba za ka iya ba. Aqidar taka da kake ta ƙarya, ka san baka da abin da zaka kare ta a gaban su, sai kuka yi uwa ba ku ji ba. Suka je suka gama suka dawo. To haka in ka ji me shi ba zai tanka ka ba, irin manya kenan, sai ka zo kai surutu, faɗi banza faɗi wofi. Haka kuma in me shi ka fahimci cewa lilis zai ma, zai tanka ka din, lilis kuma zai ma, sai ka toshe kunne kai uwa baka ji ba. Ka fi so ka samu tubus inda tubus ne yanzu zaka nuna kaji, yanzu zaka fara sharhi, yanzu zaka kiran a zo a yi muƙabala. Inda tubus ne to akwai wayansu surutai da kai wanda suke da wauta da jahilci, amma tunda irin sigar kake biyowa, ni ma zan biyo ma. Ka san mu ɗalibai ne na shari'a, na usulul fiqh. Irin kutuni da irin dattin da yake cikin kwakwalen kutuna aka haska mana a karatu, mun riga mun gan ku, mun wuce. In kuka zo hannun mu, wala kashi zamu baku. Kuka shiga tarkon mu, wala kashi zamu baku. Shi yasa ko da wasa, ishara boyayya ko wacce take a fili ba ku isa ku yi na cewa sakon mu ya kai muku ba, saboda wallahi ba za ku iya ba. Wallahi ba za ku iya ba. Kuma kun san inda kuke zuwa ku yi surutu, amma tunda ka zo na kai surutu, ba matsala, tsaya in baka amsa a cikin surutu. Kuma duk bayanan da kake koyaushe, in kuka fito irin ku da kuke kan bata, da kuke kan mummunan aqida, kuka fito kuna bayani, daɗi nake ji.
saboda duk mai hankali da ya san abin da yake cikin bayanin ku ahli sunna kuke kai wa hari, saboda kun san su ne suke rike da addinin. Yan ɗariƙu da wannan duk ba ruwanku da su, ko da kun faɗi ko ba ku faɗi ba akwai fahimtar haka cikin saƙonku. Yanda nake jin daɗi kenan, yanda nake jin daɗi kenan. Mai hankali yakan iya fahimtar cewa matsalar ku ahlus sunna. Haka kuma duk wani wanda ke kan addinin bata, wanda ke kan shirka, wanda ke kan kafirci, wanda yake kan tabewa da bata da bid'a, matsalarsa kawai ahlus sunna. Saboda su ahlus sunna su ne basu yadda a bata manzon Allah addini ba, su basu yadda ba kuma ba sa kara. Amma irin wa'ancan ka yabi shehu ka soki manzon Allah ma su bakka, ka yabi dariƙa ka soki musulunci su bakka, amma ahlus sunna bai san wannan ba. To kullun in kuka zo kuna bayani ko kun faɗi ko ba ku faɗi ba, waɗanda kuke yaƙa cikin zantukan ku ahlus sunna, ka zo kana magana akan salatu tahajjud, ka ce ai ana ta ibada ana neman daren lailatul qadr, kace duk ƙarya ne, kace duk ƙarya ne, wahal da kai ake kawai. Abin da yasa nace na ji daɗi irin bayanan ku da kuke batattu, in me shi yana fahimta zai fahimci matsalar ku ahlus sunna, kuma duk bayanin da za ku yi na sukan addini to abinda ahlus sunna suka rika kuke soka. Ko da hanyar da kuka bi gurin sukansa ga wani abu da 'yan ɗariƙa suke yi, to za ku bar na 'yan ɗariƙa ne sai ku tsaya na ahlus sunna kaɗai. Wannan ke sawa hankali na yana kwanciya, ina ƙara gamsuwa da sunnar. Ai yanzu da kake cewa ana ta wahal da kai, ana aikin banza, cewa ai daren lailatul qadari ana ta ibada, ana ta kaza, ana ta kaza, dan haka babu inda Allah ya ce ayi haka aikace. To wannan ka faɗi ne saboda ahlus sunna ne suka shagaltu da wannan. Amma ka taɓa zuwa ka ce wa 'yan bid'a maulidin nan da suke yi na haihuwar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ina ne ma a cikin alkur'ani aka ce ga lokacin da aka haife shi? Ka taɓa yi musu wannan tambayar? Baka taɓa ba, saboda kai baka da matsala da su, matsalar ka shine ahlus sunna, baka taɓa yi musu ba. Ka taɓa zuwa ka ce tarurrukan da suke aikin banza suke yi? Baka taɓa ba, saboda ka san wa'annan su daman batattu ne, kuma baka da matsala da su kan ka ja su cikin bata saboda ba karatu suke ba. Amma in kuka zo kuna bayani, duk mai hankali zai fahimci target ɗinku ahlus sunna, kuma ahlus sunna kuke yaƙa saboda kun san su ne suke riko da addinin. Shi yasa to cikin bayanin ka sai na fahimci da ahlus sunna kake, tunda ai 'yan bid'an suna faɗi su ma cewa tahajjudi da ake yi ai bid'a ne, ai kaza kaza, kaga kofar da suka baka. To sai ka fahimci in ka zo kai magana akan wannan tahajjud, ka zo kai magana akan wahal da kai da ake daren lailatul qadr da ake nema, ka fahimci cewa 'yan bid'a daman suna dan sukan wannan abu, daman suna cewa bid'a ne dama. Amma baka taba zuwa ka ce musu yaya suke taron maulidin annabi Muhammadu ba, babu shi cikin alkur'ani. Yaya suke cewa wannan daren a shi aka haifi manzon Allah, babu shi cikin alkur'ani. Baka taba zuwa ka yi musu ai haka ba. Sai na fahimci matsalar ka ahlus sunna, haka kuma duk wani batacce yake. Shi yasa kana bayani ina jin daɗi. Amma tsaya mu baka amsa, sannan kuma mu yi ma tambaya. Tambayoyi zan ma, in kaga dama ka amsa, amma zan baka number wayata. Wallahi na tabbata kai baka saka kira na ba wallahi, kuma ba da ƙala ƙato da ta tsina ya haifa da ya isa in na bada wannan number ya kira. Wallahi ni kuma nayi alƙawarin duk wanda ya kira na, ko kai ko yaranka ko dan gungu, kai kowa ya kira na, ni kuma nayi alƙawarin ba zan fara magana da shi zuwa kalmomi 5 ba sai na dora shi a live kowa ya ji. Ba zai kira ni ta ƙasa mu fara tattaunawa sa'annan kuma in dora shi ba. Yana kira na in yace shi dan tatsina ne, in yace shi dan ƙala ƙato ne, in yace shi kawai ya ƙaryata hadisai,
da alqur'ani kawai shi yake bautar Allah, kawai zan dora shi ne, ba zan tsaya ko mu fara tattaunawa ko mi kaza ba, kawai dora shi zan yi. In kuma kun haifi ku kira na, ga kuma tambayoyin da zan yi ma ka amsa ko ku kira na in na tashi, dan na san yanzu kuna kallo, amma yanda na faɗi in ka ji tubus ne kake tankawa, ko in ko ka ji tubus ne kuke tankawa. Tsaya mu ji abin da shi yake na surutu. Yanzu ka diban da duk addinin ma da yake yi da ruba zai ke yin shi. Yanzu ka diban da duk al'umma aka haukace kawai neman dare lailatul qadri ake yi. Yanzu ai kaga goma karshe ce ko, to yanzu ne zaka ga kowa ya hito, yanzu kowa an tattaro, yanzu musulunci kam za a hada a yi shi a cikin wannan kwana 10 ana neman dare lailatul qadri. Jahilci ne kawai da kauyanci da rashin sanin addini. Dare lailatul qadri anzalnahu aka ce ba, abu da fili ma da ya riga an yi shi tun lokacin da aka saukar da alkur'ani zamanin annabi Muhammad, lokacin ne aka ce to wannan daren, amma shi watan Ramadan yana nan da darajar shi da kima shi, yana daga cikin watanni da Allah mai girma daukaka ya ce shahru ramadan allazi unzila fihi alqur'anu, yana nan da daraja saboda cikin shi aka saukar da alkur'ani. Amma a ce ma wai akwai wani dare na lailatul qadri da ake jira wai yana na a goman karshe, ƙarya ne, ba shi. Saboda haka in zaka tashi kai nafila ta fi sabilillah ka tashi kai, amma dai wannan hana ido bacci da kake kana ta yawo kana ta neman da ba wanda ya taba ganin shi a duniya, ba wanda ya taba ganin. Tun da manzo Allah aka saukar mashi da alqur'ani, annabi ya ga daren aka saukar mai da alqur'ani, ya kare rayuwar shi ya wuce, ko cikin sahabbai ba wani wanda aka baka labari aka ce ga wani cikin sahabbai ya ga daren lailatul qadr, ko a hadisi ba wannan magana. A hadisi ma a jamin qur'ani a ce sahabi wane wai ya ga wani dare sunan shi lailatul qadr sai ya ganshi, to ba a yi wannan magana ba. To a daidai nan tambaya ta farko da zan ma shi ne, da Allah da kace manzon Allah ya ga wannan daren lailatul qadr, kace ya gan shi ko haka kace, da Allah in na gama bayani ka zo ka kawo min cikin alqur'ani inda aka ce manzon Allah ya gan shi, wannan abin da ka faɗi ka zo zan baka dama, ko ka turo yaranka ko ka turo dan gungu ko ka zo da kanka, kawai ka nuna min cikin alqur'ani ina ne aka ce manzon Allah ya ga wannan daren, ina ne. Kuma abin da na fahimta shine akwai nau'i na wauta da jahilci a cikin abinku. Wato ka ce fi'ili madi ne ko? Fi'ili madi ne, tunda ai an ce anzalnahu, mun saukar da shi, fi'ili madi ne, an riga an saukar da shi kenan. Dan haka yanzu manzon Allah shi ya ganshi, yanzu kenan in manzon Allah ya ganshi babu koyi da annabi Muhammadu, yanzu kawai ya ganshi shikenan ya wuce. To ina manzon Allah ya ce ma ya ganshi cikin alqur'ani? Idan ka zo zan baka dama, kuma na tanadi shubuhin da zaka iya zuwa da su, ko wani daga cikin jahilanku an gane za su iya zuwa da shi, na tanade su a gefe, kuma in kun zo kun bani su zan ba ku amsar su, sa'annan na ƙara maimaita tambayar cewa ina ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga wannan dare na lailatul qadr a cikin alqur'ani, kawai gurin nake so. Inda manzo Allah ya ce ya ganshi, tunda ka tabbatar manzon Allah ya ganshi, a ina ne cikin alqur'ani manzon Allah ya ce ya ga daren lailatul qadr, ko Allah ya ce ya ga daren lailatul qadr, ina ne? Wannan ita ce tambaya ta simple, kuma yanda na faɗi kana bayani ina jin daɗi, saboda matsalar ku kubatattu kawai ahlus sunna. Ai kaga wannan daren Allah ya ambace shi ma cikin alqur'ani, inna anzalnahu fi lailatul qadri, Allah ya ambace shi qarara cikin alqur'ani. Amma daren haihuwar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama babu shi cikin alqur'ani, babu shi cikin hadisi, amma kuma su sun shagaltu suna ibada, amma baka da matsala da su. Matsalar ka kawai waɗanda suke riko da addinin, tantagariyar addinin, tsantsar addinin, gashi karara lailatul qadr cikin alqur'ani, suna kuma waɗansu bauta na Allah, amma ga waɗansu ba a faɗi ma daren ba, ko da a cikin hadisi,
amma wayannan baka da matsala da su, kai baka isa ka fito ka ce ai abin da suke yi na maulidi da fitowa da suke da daddare kaza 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 aikin banza suke yi, ai kawai jahilci ne, ai wauta ne, kaga da yake baka da matsala da su, shi yasa nace kana bayanin ina jin daɗi. Haka kuma duk wani wanda yake kan bata yake matsalarsa ahlus sunna, ba shi da matsala da wayannan batattu, ya san kawai addinin wasa suke yi, shirme suke yi, amma ahlus sunna su ne matsala. To hakan ma mun gode Allah, amma da Allah ina ƙara maimaita ma, ka ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan dare, da Allah ina ne cikin alqur'ani Allah ya ce manzo Allah ya ga wannan dare? Ina ne? Duk kuma wata aya da zaka kawo zo ka kawo ta, a ina ne? A ina ne? Muna da bukata. Kuma yanzu duk abubuwan da kake cewa ai inna anzalnahu ya wuce, kai yanzu da ka zauna kake bayanin alqur'ani, manzo Allah bai yi alqur'ani bane? Bai yi bayanin alqur'ani bane manzon Allah? Yayi bayanin alqur'ani, to kai me kai ka zauna kake yi? Kai me ka zauna kake yi yanzu kai? Ai manzo Allah yayi bayanin alqur'ani, kuma bayanin manzo Allah ya riga ya wuce, kai me ka zauna kai kake yi yanzu? Da yanzu ka zauna kake surutu, kuma wa yasa ka kai bayanin alqur'ani kai? Sa'annan akwai wani abu da ka faɗi anan, shi ma tsaya in sama, in na sama nan ka faɗi sai kuma shi ma in tambaye ka a ina yake. Tambaya biyu. Saboda haka in kai to ma za ka ga duk gini gabaki ɗaya ya kwanta ƙasa, za a ga komi itatuwa gaba ɗaya komi kwance yake, amma ka san damfare sai aka ce amma ba a faɗa ma sani uka falatansa, za mu karanta ma ba za ka manta ba. To amma annabi yazo yana cewa ai hasashen shi ko rana kaza shi ma bai sani ba, daraja irin ta manzo Allah bai san wannan daren ba. To yanzu shi kanshi bai san shi bai, da kai kuma yanzu shi ko Allah ya ga maka daren da aka sauka mai alqur'ani ne, shi annabi ya mance wannan daren? Kalli ayan nan, ai akwai tanazzalul malaikatu can gaba, wani yana ya cewa waccan ta dubu, sai aka ce tanazzalul malaikatu, a wancan lokacin malaiku sun rika saukawa ruhi har da malaika Jibril a ciki. To sai tambaya ta biyu, wannan simple, kace war ruhu fiha ko shine mala'ika Jibrilu, ina ne Allah subhanahu wataala ya ce ma ar-ruhu ne shine ai mala'ika Jibrilu? Ina ne Allah subhanahu wataala ya gaya ma? Duk kuma abubuwan da zaka kawo, duk ka zo ka kawo, duk ayoyin da zaka kawo ka ce ai su ne suka ce mala'ika Jibrilu, ina jira. Ina jira, ina jiyo su, amma duk ka zo zan baka amsa akan su. Tambaya biyu ce kawai. Ina ne Allah ya ce manzo Allah ya ga daren Lailatul Qadari? Ɗaya kenan. Sa'annan ka ce wa ruhu fiha shine mala'ika Jibrilu. Da Allah wayannan tambayoyin nake so ku zo ku bani amsa, ɗan ƙala ƙato da kai. Tambayoyi ne guda biyu, ba su da wahala, kuma dukkanin wani abu, kuma tambaya ne masu sauki saboda akwai ayoyin da zaka iya kawowa. Kuma tun kafin umma tambayar na san akwai ayoyin da zaka iya kawowa, amma ƙarya kake yi, babu amsarka a cikinsu, kuma ba za ka gane ba amsarka a cikinsu ba sai ka zo, sai kun zo gabana. Yanzu kuma zan sa number waya. Ka ce manzo Allah ya ga daren Lailatul Qadri ko? Ina ne Allah ya ce ma manzo Allah ya ga daren Lailatul Qadri? A wani waje ne? Sa'annan ka ce Ar-Ruhu shine mala'ika Jibrilu, ina ne Allah ya ce Ar-Ruhu shine mala'ika Jibrilu? Shine tambaya biyu ne kawai kacal, kuma masu sauki ne. Dan kafin in masu ko in muku su, sai da na fara hararo ayoyin da za ku iya kawowa, to ba za ku gane jahilai bane sai kun zo kun kawo su. Kuma zan bari ku gama magana ɗaya bayan ɗaya. Kawo ayar da Allah ya ce manzo Allah ya ga daren Lailatul Qadri, kawo ta kawai. Zan yi shiru sai ka gama kawo ta, amma ɗaya bayan ɗaya za a yi, dan ba a gamawa ni a gudu. In kuka gama kawo ta, kun gama zan yi shiru. In kuka gama kuka ce ga ta nan, sai in muku bayani, sai in bayyana jahilcin ku gane ba ku fahimce su ba. Dole kuna da buƙatar hadisan manzon Allah. Sa'annan kuma in kuka gama da wannan,
sai in ce to ina ne aka ce war ruhu fiha shine mala'ika jibrilu, shi ma ka kawo ayoyin da zaka kawo in gama biya muku karatu sai in tashi. Kuma abu na uku nace ina jin daɗi, daɗin da nake ji shine matsalar ku ahlus sunna, matsalar ku ahlus sunna. Wayancan yan ɗariƙu kun san cewa batattu ne, ba ku da matsala da su tunda ai target ɗin ku rusa addinin musulunci. To me za ku rusa wanda ya rushe dama? Ai ba za ku rusa wanda rusasshe bane dama, abinda kuke nema kun samu ai. Shi yasa ba ku da matsala da su yan ɗariƙu. Sannan kuma gashi lailatul qadri qarara a cikin alqur'ani qarara, amma ana waɗansu ibadu a ciki kun ce duk ƙarya ne, kun ce jahilci ne da hauka, duk da cewa ga sunan daren, amma shi daren maulidi ko a cikin hadisi baka isa ka nuna wannan ba, ko hadisin ƙarya. Kuma daman a cikin alqur'ani ai min babi aula babu, amma baka ce suna aikin banza ba saboda baka da matsala da su, batattu ne, baka da ajanda da su saboda batattu ne. Batacce me zaka yi da shi? Ai ka samu abin dama da kake nema, ai ya bata. Amma baka ce suna aikin banza ba, sai ahlus sunna, saboda kaga yan ɗariƙu suna sukan wannan abin. To Allah ya sa mu dace, ganon ba nan, amma da Allah ba zan jima ba, da Allah duk wanda ya san ahlus sunna ne kada ya kira na, dan Allah dan tatsina nake nema. Duk wanda ya san ahlus sunna ne dan Allah kada ya kira na, saboda karatu zan yi yanzu zan sauka, yanzu zan sauka. Shi yasa da Allah duk wanda ba dan tatsina ba dan Allah kada ya kira, dan Allah duk wanda ba dan tatsina ba dan Allah kai ya kira. Tambayoyi ne guda biyu. Ina Allah ya ce manzo Allah ya ga daren lailatul qadari? Shine ina ne? Sa'annan kuma war ruhu fiha waye yace ma shine ai mala'ika jibril. Duka zo ka kawo shiboyin da zaka kawo, ina zaune. Shine fa kawai, ba wani wahala. Ganon ba nan da Allah, ganon ba nan nasa. Shi yasa da Allah in dai ba dan tatsina kake ba, dan Allah kar kai kira. Ina da abubuwa ne da yawa, yanzu zan dawo in yi wani karatu. Ina da karatuttuka da yawa. Ina da karatuttuka da yawa. Ina da karatuttuka da yawa. Shi yasa wannan iyanin zan tsaya, da Allah in ba dan ƙato ba da Allah kar kai kira. In dai ba dan ƙato ba, kuma zan ba ku mintuna, minti 5 zan bayar. In dai ba dan ƙato ba da Allah kar kai kira. In dai kai ba dan tatsina bane, kai hakuri, zan zo nayi wani karatu ne. Ko kuma ƴan tatsina na tabbata waɗanda suke bibiya ta anan mutum 147 da 50 ma da ɗaya yanzu. Na tabbata akwai dan tatsina a cikin ku. Na tabbata akwai dan ƙato a cikin ku. Kuma ina kyautar tan har musussuka yana nan. Musussuka yana nan, na tabbata. Umma baya nan an bashi labari. Ko akwai wakilinsa da Allah ka ɗau waya ka kirawo masussuka da Allah, ka ce ga Alkanawi tambayoyi biyu yayi kacal, kuma tambayoyi biyun nan masu sauki, dan akwai abin da zai iya janyowa shi a jahilcinsa amsa yake bani, amma sai ya zo ya faɗe su. Da Allah gani ina jira, dan Allah. Kuma yanda na ji daɗi shine cikin maganar ka ga mai hankali ka tabbatar da cewa ibada ake a cikin wannan daren. Ka tabbatar da ibada ake, na ji daɗi. Ka tabbatar ibada ake, baka ce shirka ake ba. Amma kai abin da kake wannan jahilci ne, an wahal da mutane
sun kasa bacci suna neman daren lailatul qadari. Haka kai kake cewa, abin da kai kake cewa kenan, amma ka tabbata ibada ake. To yanzu kamar kana cewa keɓance lokacin da ibada shine ai wannan ɗinka kenan. To kaga shi ma wannan in ka zo kai bayani, shi ma wannan in ka zo kai bayani za mu tsinci wa'insu abubuwa cikin bayananka. Za mu tsinci wa'insu abubuwa cikin bayananka. Da Allah ‘yan tatsina ku bugu don Allah. ‘Yan tatsina don Allah ku bugo don Allah. ‘Yan tatsina don Allah ku bugo, ‘yan ƙala ƙato. Abubuwa cikin bayananka. ‘Yan ƙala ƙato don Allah ku bugo, wallahi tashi zai yi. Ta WhatsApp kuma za a yi kira, tashi zan yi yanzu. Ku bugo. Ga wani nan na tabbata wannan ɗan tatsina ne. Gashi nan yana yin rubutu, kun san bana duba comment, bana dubawa. Amma dai ga wani nan na tabbata ɗan tatsina ne, kai ka bugo kawai da Allah. Kaga in dai baka bugo ba dan tatsini dan kala kato, in dai baka bugo ba to kakka je wa Allah da wannan mummunar akida. Mahalicci zaka je wa da ita. Ga abin halitta ma ka kasa zuwa gaban sa kana tsoro. To yanzu ina ga Allah mahalicci. Shi ya kamata ka tuba tun kafin ka je alkiyama. Waqi'i ya nuna akan bata kake. Waƙi ya tabbatar da akan bata kake, kai karan kanka ka yadda akan bata kake. Tunda gashi ba za ka iya kai kira ba, ‘yan tatsina dan Allah ku bugu. Ai wannan kadai ya ishe ku tozarci, wannan kadai ya ishe ku ya nuna muku cewa tabbas ba akan gaskiya kuke ba. Mutum ɗaya, yaro kuma, kamar yadda kake faɗi cewa wai abin dariya yaro ya tsinci haƙuri, yaro. Amma har ka ɓata lokacinka kana kallon yaro. Yaro ya zauna har ka ɓata lokacinka kana yin rubutu a comment ɗin yaro. Duk yaro ne amma ka ɓata lokacinka kana sauraron sa, har kake ma rubutu, duk a yaro yake. Haka sa kuɗi ka sai data kake ɓarnatar da ita. Yaro ai wasa yake, kai karan kanka ƙarya kake, kai imani ba wasa nake ba. Kai imani ba wasa nake ba. Wajahadu biha ne wastaiqanataha anfusuhum zulman wa uluwani. Haka ne, kai karan kanka ka san ƙarya kake. Shi yasa da Allah ina jira da Allah. Ina jira da Allah. Minti fa biyan na bayar ya wuce, ba za ku iya zuwa ba? To na ba ku bonus idan an jima ta yi koyaushe kuka gani, muƙaddara yanzu ma ba ku gani ba, tasliman jadaliyan. In kuka gani an jima za ku kira, zan kuma ɗora ku akai insha Allah. Yanzu ƴan uwa in dai kuna tare da ni yanzu zan hau. Zan yi wa'insu raddudduka. Yanzu insha Allah. Yanzu zan yi wa'insu rudud insha Allah. Da haka ku bi ni a yanzu in Allah ya yarda. Akwai wanda zan sa, Allah ya sa kuma ya ɗauka. Akwai wanda zan sa shi, akwai wanda zan sa shi. Ba zan faɗi kowaye ba, da Allah ku tsaya. Allah ya sa kuma bai ji ba. Dan